A wallahi in gaya miki duk duniyan nan in za ta taru ba wanda zan aura sai bakaki. Alƙur'an. Wallahi ƙawata ina bayan ki. Kar ki sake ki yarda saboda za a iya zuwa a aura miki wanda ba kya so. Salamu alaikum. Ko kuwa abin ba zai yi ba. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Muke ga yayan mu nan. Okay, ina wuni? Ba wani ina wuni. Munafikan banza munafikan wofi. Duk ina jin kulle-kullen da kuke kulla tsakaninku. Wato ana raba ki kiwon kyalla. Kina akuya ta aihu. Kin ban raba ki da wannan magana ba kin bane kullun sai kin magana sa? Sai kun zauna da ke da kwanki ma wato ma kuna kuskusko a tunanin ni wallahi tallahi ya ba haka ga ya ba ga ga wanda wani ne kake ga ya ba. A gara dai ka gaya mata. Magana dai akan bakaki ne, bakaki babu aure a tsakaninku da shi. Gwara ma ki sani tun wuri. Ke kuma babu ruwanki wallahi wannan abu ne na dangi. mun shiru. Wato ina raba ki da wannan ɗan daban, ke kuma kina ƙoƙarin tusa kanki. To a hirɗinki ba ke ba bakaki, na gaya miki. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ka saki bakaki? Wallahi sallallahu alaihi wa sallam wallahi sai ya aure mu. Ke ce kawai ta ko? To tashi ki tafi kwa hada a hanya. Tashi ki tafi na ce ba hada a hanya ko ki ji ni ba dai? Sakata ranki zai baci. Wallahi ga ma jamar wannan zubar da ni zai. To dan ma kin zubar da ruwan ma a banza ke baki sha ba ko wani bai amfana da ruwan ba. To me ribar sa? To dan haka ke dai na gaya miki ba ke ba bakaki. Kuma ke kina ji. Kina ji. Ba na buƙatar abin da zai haɗa da wannan ɗan iskan. Na gaya miki. Ba ma za ma a ɗaura auren ba ma. Balle ma ya zama mijin naki. Ki maza ni un wuce. Wallahi sai na